ni dai ai mun ko na dole aure ko na dole aure ai mun ko na dole aure daɗi gare shi aure daraja cikin shi aure a sunna ba kamar shi aure an gani dan Allah tun kafin in zama iya Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa Amina aure na isa Hada ainin auren nan tunda ni ma na isa ai jihadi domin Allah tunda ni ma na isa Yan uwana ku ji kukan nan tunda ni ma na isa yin cikar daraja ce wannan tunda ni ma na isa daɗi akan daɗi aure ne sai wanda ya yi shi zai fada Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa tunda ni ma na isa ina so in zama baban baby tunda ni ma na isa ina so in zama angon hubbi tunda ni ma na isa wanke cika sauran gurbi tunda ni ma na isa kada a ce na cika tulli bibi tunda ni ma na isa yanzu na isa in zan ango baɗi in koma umma Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa aure da daɗi tina gane tunda ni ma na isa kuma cikar ƙarin girma ne tunda ni ma na isa aure cikar burin an ne tunda ni ma na isa aure cikar burin kowa ne tunda ni ma na isa a taimaka mini da yi auren nan ina da mai so na kusa